rayuwar nan ta juya gaba ɗaya yau na tashi ina jin farin cikin nan ina ga banken maman John nan ne. Hello jinin gausi aka yi ne? Dan waje na masa. Ka san me ma yake faruwa kwayo din nan? Wallahi ba komai. Dan gidan na rabe ta ne babu su ta wuce. Tara su. Ba abu bai daɗi ba. Kana majalisa? Ya kamata a ce ka zo mun je jana'iza. Ka san yanzu lokacin mutuwoyi ne da yawa. Kar a ce ba mu je jana'iza ba za mu tazo ba wanda ya zo. Ka daure ina majalisa ina dan hutawa. To ai shikenan ga nan zan zo insha Allah. Zan Allah sarki na rabe ta. Allah sarki na rabe ta yanzu ya zama maraya. Shikenan dai na zo din. Kana majalisar ko? Ga nan. Allah sarki maman na rabe ta dama Allah ya ma ta dubo wallahi. Bara in kira dan manya ya zo mu tafi gidan dubiyan. A ɗauran aure da kai. Hello Adamu ya aka yi ne? Hello? Ya dan manya ka zo mu je gidan su walidin nan ka san baba su ba ta da lafiya. Baba su wali ba ta da lafiya tana asibiti. Ka san kuma yanzu lokaci ne yanzu ka ji mutum an ce ya cika kuma ba mu je ba haka ba zai ji daɗi ba ko ba haka ba. Allah sai to ba damuwa dama jinin gausu ne ɗan gida na amma bari in fara zuwa naka tunda ita bata tafi ba. Gaskiya dai ka zo yanzu kawai mu tafi yawwa gani ma a gida keken nan zan dan kai gurin gyara wallahi amma na fasa zo mu tafi kawai. Ba damuwa ga nan insha Allah. Allah sarki wani yancan babar ta su ta wula shi kuma wani da babar ta su ba. Allah ta na biya. Yanzu dai tanken nan ba zai ci ba. Yanzu abin da za a yi kawai zan je wajen Adamu ko jinin gausi a cikin su. A ɗauran wai ya kiran yesu ko yake ne. Wannan ruwan yana da matsala ni ban san me zai ce mun. Bai ma ɗaga ma wai ba. Kake so ma ne yanzu wannan ya kira ni ya ce min ba an yi mutuwa wannan ya kira ni ya ce min kai me za ka ce min kai ya kuma Allah gaskiya ba zan daga Wannan ba shi ba raye ka ce dan kwa. a ɗauran aure da kai. Hello baba Ka wajen samun caji na ka san ba abin da na yi a cikin wayannan ko? Kun je kuma ɗauko halin turawa ga dako. Ka yau ka samu caji nan da Allah. To, ke ka ina zata ma wani abin arzikin ne.